kun masu kallo da sauraron mu kuna tare da Musa Abdullahi mai sana'a. Wannan tambihi ne ga 'yan downloading masu tura fina-finai. Mun ƙara dawowa gare ku. Wannan fasta ita ce ta Ilu Mayan Fim, sabon series ne. Kada mutum ije yana tura wannan fim a kwamfutarsa bai mallaki wannan fasta ba. Masu wannan kaya ba za su zira muku ido ba, za su bi kadin abinsu domin kowa a ƙarƙashin hukuma yake. Kar ku je kuna tura wannan fasta ta wannan fim mai suna Ilu Mayan Fim. Wannan fim mai suna Mayan Fim sabon series ne. Ku je kuna tura a kwamfuta musamman 'yan downloading kuna siyarwa, kuna tura kuɗin aljihunku kuma ba wannan fasta. Kuma ba ku yi wa kanku adalci ba. Saboda abin da zai je ya dawo shi ake gudu. Mu gudu tare, mu tsira tare. Ya kamata ku sani sayan wannan fasta fa shine abin da zai kawo gare mu wanda an kawo mu kare muku wata. Fastocin da kuke kallo muna da sassa daban-daban da ake sayar da su. Wajen kasuwar fata za ku samu wakilan mu. Wajen Igbo Gaida zuwa ɗan cikin gari za ku samu Mustapha, za ku samu Abdul Gaida, za ku samu ɗan Aram a kasuwar fata. A ɗan kura za ku samu Uzaifa ɗan kura. Kai duk inda kuka sani a faɗin Najeriya muna da wakilan mu. Duk inda kuka je ku ce ba wani mai sayan mu, ku cikin lambobin mu duk inda muke insha Allah za mu sadar muku da kayan mu gare ku. Akwai lambobi da za mu sa a graphic ɗinsu a wannan talla domin a gare ku sai a ji a nema insha Allah za a samu wannan kaya. Muna godiya. Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Muhammad kowa yayi. Ina gargadi ga masu sana'ar jagori dan Annabi. Kada mu zo mu same ka da fim Mayan Fim. Wannan fim din sunan shi Mayan Fim. Mayan Fim. Kada mu zo mu same ka da fassa mu baka da fassa ta wannan fim din kai tunan za mu daga maka ba. Na rantsa da girman Allah ko za ka raba mu. Kiyaye, ku tsira da mutuncin ku kuma ku tsira da mutuncin ku. Ni da ku Aliyu Muhammad kowa yayi. Abu doka a zauna lafiya. A ci gaba da ba mu haɗin kai kamar yadda kuke ba mu. Don Allah dukkaninku mun san masu bin doka ne da oda. Kamar yadda kuka ci gaba da yi a baya, don Allah yanzu ma ga sabon series ɗin mu ci gaba da ba mu haɗin kai. Yawwa jama'a, sannan kuma ga masu buƙatar tallace-tallace ko wani jingil da za a sa musu, za mu saka lambar waya ga ta nan sai a nemi mutum da lambar waya. Za mu sa insha Allah. Idan nan ya ji shi ne kunne, shi kuma nan ciki kenan ya tsira. Mun gode. Muna godiya. Ilu Mayan Fim. Namu dukkanin godiya miki. Ilu Mayan Fim. aiki da rajin sannu yawa ina gajiya lafiya sannu ina suke kula to ko zan kira muna aiki ga ilima yankin ya tattara 'yan mata
ya tattara sama baya jin magana ilima yanfin. Subhanallah, la ilaha. Jamila zan gani. Jamila, waye me faru? Wallahi tun a ƙauye ba wacce nake so in gani duk duniya duk a filafilan Hausa kamar Jamila na gudu. Aiki muke kai aiki muke. Dan Allah ku bar mu dau hoto. Ga aiki muke ba. Idan mun gama aiki ka je sai mu kawo sai mu wani. Yanzu kaga aiki muke. Ka bari idan muka gama sai ka zo ko me sai ku. Yanzu muna kan aiki kaji. Alaka kuke ne? Ba alaka muke ba wani aiki. Muleka muke. Anya wannan ba kwatowa ba. Anya wani lafiya kaga zo. Anya wani lafiya kake kuwa. Wallahi so nake ni kawai ne hoto da Jamila na gudu. Hoton ka ban mu wajen mu ci gaba da aiki. Je kai. Taimako ne fesa fara mu je kai. Ke ma kina fit ne? Kaga. Ka je ku hoton nan da Allah za mu ci gaba da aiki. Anya wannan da kike ba ko? A rike shi ba. A rike shi. Hoto ne kawai ku hoto mu ci gaba da aiki. Shi ba a wuce wajen. A hankulin ake. Matso ku hoton. Kai mun bi ka cin kai baka mana ka gane magana ta kai kanka. Mun bi ka cin kai ba. Hoto ba. Mun bi ka cin kai ba la'i kawai. Kuma ba haka zabi. Me ya kai? Ashe ana ganin yan filafilan nan. Buri na ya cika dama ni dai in ga Jamila na gudu. Yanzu zai ku yi hoton nan da Allah mu ci gaba. Na gode ba kwatuwa ya ba zan ta. Ba cika ni mana ta ya rike ni. Kaga ku ga wannan. Ina ki bar taka. Ba waya a waje na. Bariya. Kai dakikin ina ne zaka ce wani ba waya. Da me na hoton? Wai idan kuka yi min da wayar ku sai ku yi min turere. Kamar ya turere. Sai ku tura. Haka muke mun. Jamila. Kaga matsa ku hoton nan kana tsayin mana da aiki. Na gobe Jamila. Dan matso ya dau hoton nan kawai. Yawwa. Matso Allah su. In san mutane. Barke shi ka tsaya wa. Ni su da Allah. Ba shi da waya hajiya. Ba shi da waya sai a dauka. Na gode Jamila. Allahumma shattata jama'ahu. Allah ya kara daukaka ki. Ashe a waje haka kike. Malam dan Allah ka wuta. Malam. Ni mutumin rimin gada ne. Mutumin rimin auzinawa. Malam da Allah ka shi. Dan Allah ban nan ƙara. Yawa. Ilu mayan fim. Ilu mayan fim. Ilu mayan fim. Baya jin magana. Ilu me taso fitina. Mayan fim. Lallai ya dauka. Ilu. Dan fim. Tashi ka je ka ɗebo ruwa ga buta na kawo ma kai alwala ka tafi masallaci kai sallah. Ilu mayan fim. Ilu mayan fim. Ilu. Hashima. Ba za ka tayi da salati ba sai ka ce mun wani ko menene ka ogo. Tashi ka ɗebo ruwa kai alwala ka tafi masallaci kai sallah baccin ya isa haka. Lokaci ya ƙure da sallah. Ilu mayan fim. Auto bayan ka wata sallah? Ba ka sallar ne? Za ka tafi wata sallah ka fara sallah za ka canza wata sallah? Na'am. Ku ba ku yi ba. Ha, tawa daban taka daban. Ni sallah kai na yi wa, kai ma kai taka. Ki mun kawai. Wai su ne ki mun. A'a, ɗau butan nan kan fito ɗaki in samu ba kai ba. Ban ta masallaci ba. Hai, mom. Ina bacci na mai daɗi. Ina mafarki na mai kyau. Irin mafarkin da nake so wanda abin da na sa a raina mafarkin sa nake yi. Ina mafarkin jaruma wadda nake so. Muna tare da ita kuma kin zo kin katse min bacci na. Oh shit. To abin da za a yi idan kai alwala kai sallah sai ka roki Allah ya haɗa ka da jarumar ta. Ani na goyon bayan ka. Tun da kin yi ki haɗa da tawa sai ki min sallah ɗin. Sai kai sallah. Ka dawo in zuba ma abinci. No. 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 Idan ka da kai sallah sai ka zuba maka abinci. No. Ilu mayan fim. Ga ilu mayan fim. Kizo ce da zaki sosai in kina soyayya. Sashen kaza ka zo wuce da zaki sosai in kana soyayya.
ki san mini inda hali so ki bani cinya inci zan ji dadi zan yi janjani zan cinye ba sai kin cinye na ki dawo gona kina soyayya sashen kaza ki zo mu ce da zaki sosai in kina soyayya sashen kaza ka zo mu ce da zaki sosai in kana soyayya Ilimaya fim sai kaga yan fim insha Allah sai kaga yan fim insha Allah sai kaga alinu thank you sai kaga Jamila da gudu nagode Ilimaya fim nagode Ilimaya fim kai wallahi ya burge ni ina so in ganna a cikin birni in shiga fim in gana sai mota in ga ana nuna ne kaga dai kyale a birni amma arziki yana ƙauye wallahi ka yi noma kuma ka sha iska amma fa ya sorry fa sorry shi ilin ya aka yi yanzu bai so ni ma dai haka na gani kuma wajen awa mu 1:30 ba wallahi to yanzu me shawara ni kawai shawara ta mu tafi gidansu mu je mu taho da shi ba komai sai mu je gidan saboda dai mun je da mun dai abin da nake tunani kowa ba ta saka da ta ga me dalilin zuwa ba da rika mana wani irin kallo to amma na ga ba wani abu bane tunda mu harkar mu ta karuwa ce ita ce ta kai mu shine mu tafi kawai yawa in yana gidan kin ga iya so ko a kofar gidan nasu ne ma sai mu ƙara tattauna da abin da za mu tattauna ba ma ne Salamu alaikum. Sannunku da zuwa. Ina gajiya. Sannunku. Ko Ili yana gida? Ili yanzu da na tashe shi yayi alwala ta kuma masallaci. Na san dai ba zai wuce yanzu haka yana masallacin ba. Masallaci? To tun ɗazu ya ce ya fita koko yanzu? Ku duba masallacin yana masallacin ya tafi sallah. Kenan bari mu duba. Lafiya dai? A lafiya la wallahi. To shi kenan. Sai an ji ba. Ilu mayan fim, ilu mayan fim, ilu mayan fim. An wancan da buta, an yaran nan ko yayi alwala ko kuma dai zubar da ruwan yayi tafiyarsa. Dan babu alamar danshin ruwa a nan. Ilu mayan fim, ga ilu mayan fim. Ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana ilima yan fim. Masallaci kuma gaskiya ni ma dai na abun mamaki kawai ba za ma mu sha wahalar duba shi a wani masallaci ba wani masallaci da ya tafi Ilu mayan fim, ilu mayan fim, ilu mayan fim. Wani rike na? Wa nake gani yau kamar ɗan ƙana a gidan. Ni ne Allah wallahi ya aka yi nama gidan ne. Jan masu gida sun dawo gidansu yana fada. Yana fada. Yana fada. Bari in je in samu shi. Ɗan ƙana abin yana nan kenan. Wai ke na ruwa ki ne ba fa na son sadi. Wallahi har da ke a bari na gari. Allah ya dawo da ni kuma asirin ku ya kare. Ai sai a Allah wani.
yawa da zuwa yawa Allah ya tabbata bai kamata fa a ce kabar ma ce fa da ake sallah ko tallafin ba sai a wanke ba sarkin mutum gaba ba da su billahi wallahi kun banda muka akar muka Allah ko ruwa fa za a iya yi fa wannan tabar ma a sallah ko ma haka bane abadan ya zaka kula ta ba a gaba a'a me haka ka ba kawai da na kunna ni fa ka je abin da bana so wallahi wannan in shaida su ne wallahi ne suka koran wallahi dan Allah ka shuru haba wallahi a kudu sai in sati ban sallah ba kan ba wasu yan tsurku wallahi ko menene Allah mata kawai suka gansu da bini siket da yan riga dan galeliya ni ma an naga dama lokacin dan fati nake yawo da shi da yan singlet Allah yin dan siket ne na mata haka ni ma lokacin dan fati nake yawo da shi to wai zai kula ka ina ya shaida irin wa'annan babu ka tara mutane kawai sai abun nan ba dan Allah ya guri saboda lafiya kika riwa kar muka samu malam kini ya mai kiranye ya dawo garin nan da shi malam yana da baya kan tsama da ya kara kuma gudu kiranye kuma ka ce kare ni aka yi kiranye ni aka yi kiranye ba Allah ya kace wani kare ba kiranye da ba kiranye ka maka ba yan dangi ne suka rubuta suna kiranye shine kici a muku kiranye kama ta lafiya mu mutu liman a sauka lafiya Allah dare mu mutu kama ta lafiya Allah dare liman ai sa nake abokanan shaye-shaye na karka da mu ina liman wada tabbatar maka da hukun ba tsakanin bata zuwa burket na dana waya da ya bulma mu ka wada da sau na karba da yake so ya fitara dan burma ma kan kai ma da yake so nawa kai yau bana ta yanzu da muka tuba tsakanin kwarin gogau na'am zuwa mayanka na'am ina so in gaya miki wata magana. Ki je ki samu uban gidanki, ki gaya masa cewa da ya daina takun saƙa da yake tsakanin shi da jaruma idan ba so yake kaskanta a cikin Kannywood ba. To ai kuma abin da nake so ku sani, Samir baya takun saƙa da kowa a rayuwarsa. Sannan kuma Samir ba zai taɓa kaskanta ba a rayuwarsa saboda ya riƙe Allah. Ya riƙe manzon Allah, ya riƙe iyayensa, kuma ya riƙe addu'o'i da addininsa. Kin ga kuwa ƙasƙanta ba ta taɓa kamatar shi ba, ku ne za ku ƙasƙanta kuma ku wulaƙanta. To ina so ki san wani abu, ni ɗin nan na tabbatar miki sai na sa wannan mutumin ya ƙasƙanta ya wulaƙanta a cikin masana'antar fim. Wannan kuma yin Allah ne, shi ne ya isa ya yi, don saboda haka ku je ku yi yin Allah ne. Kaga irin ɗaukakan da Allah ya baka da cin nasara a cikin wannan sana'a naka. Samir, ina so ka riƙe komai da amana da gaskiya. Ka riƙe wannan sana'a naka hannu bibbiyu. Duk wanda yau aka ce a cikin wannan masana'anta babba ne a gare ka, ka yi biyayya gare shi. Na biyu kuma duk wanda ya buƙaci neman taimako har in bai fi ƙarfinka ba, ka taimaka masa. Kaga fa irin ɗaukakan da ka samu. To shi kenan Moni, insha Allah zan yi amfani da abin da kika faɗa min, kuma insha Allah zan ci gaba da bin umarninki domin wannan shine kaina har na samu wannan matsayi. Kuma addu'a ki na sani ga kowa ce a gare ni insha Allah. Amin. Kwana kuma. Amin ya Allah. Allah ya maka albarka. Amin. Allah ya tsare mun kai. Allah ya kare ka. Kar dai ka manta. Kullum dai ina ɗorawa akan wannan kalma.
duk wanda ya zo neman taimako taimaka mishi, in dai bai fi karfinka ba ka taimaka mishi. Kuma wannan sana'a ce mai albarka, ka rike shi hannu biyu. Kana ji ko? Na ji mami insha Allah. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka. Amin. Allah ya ƙara ta. To ina so ki san wani abu. Ni din nan na tabbatar miki sai na sa wannan mutumin ya kaskanta ya wulakanta a cikin masana'antar fim. Wannan kuma yin Allah ne shine ya isa yayi. Dan saboda haka ku je ku yin Allah ne. Wai ni kan me yake faruwa tsakaninka da Minal da Mubinat ne? Me kika gani? Na haka baki ɗaya sun taso ka a gaba suna ma hasada wadda ta wuce misali. Gaskiya ne, ni ma na lura da hakan. Amma duk wanda ya riƙe Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma karatun Alƙur'ani, to insha Allah babu wani abu da zai tasiri a kansa. Amma ka san shi baki mugun abu ne. Ya kamata ka nemi tsari daga gare shi. Kuma mutum abin tsoro ne. Gaskiya ne maganganunki. Duk abin da kika faɗa haka ne. Amma dai kamar yadda na gaya miki, inda muka rike addu'a, muka zauna kuma da iyayenmu lafiya, muka bi manyanmu, muka bi ka'idodin da Ubangiji ya ce a bi, to babu wani abu da zai zo yi tasiri a kanmu. Sai ikonsa. Saboda haka addu'an nan dai ita zama dage dai. Haka ne. Kake da mu tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda kuke jin tallace-tallace na a kafafen yada labaran ƙasar nan. Wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na ku don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan mun shirya tsaf wajen tura muku sakonnin magungunanmu. Baya ga haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai da ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauke. Baya ga haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci, ko ka ga gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka ringa jin kuraje suna feso ma a gabanka, ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada maranki zai rika miki ciwo mai tsanani, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan faruruwa, ko ki dinga ganin kuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Duk waɗannan matsalolin sanyi ne, kuma idan ba a ɗauki mataki ba su kansu suna hana mace ta samu ƙaruwa. Kar ki ce kin je nan baki samu biyan bukata ba. Ki tawakkali ga Allah ki zo ki same mu, mu kuma cikin yardan Allah da ikon Allah insha Allah za mu iya bakin kokarin mu baki abin da in kin sha bukatar ki zai biya da yardan Allah. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka wanda lokaci ba zai ba mu dama mu faɗi kowane irin cuta ba, amma saboda shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukan namba wayan mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani, ko ku zo ku same mu a ofis ɗin da yake nan kan titin Ahmadiyya by Airport Road. Ko mutanen da suke Hadeja jihar Jigawa za su same mu a kan titin zuwa Guru opposite Secretariat Hadeja Jigawa State. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutane, kar ka ce ka je nan baka samu biyan bukata ba. Allah shine mai magani, amma cikin yardan Allah in ka zo gurin mu za ka samu abin da kake nema. Baya ga haka muna da ɓangare
wanda za mu kwantar da majinyata da duk wani irin lalura da take damunka. Kamar mutanen da suke kwance a gida ba za su iya zuwa su same mu ba. Muna da jami'an da za su iya zuwa domin su duba lafiyarmu. Da mutuwa kake magana, na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka dan uwanka. Kwarai haka muka lissafa. Kai? Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja. Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Saboda me? Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su sai dai a inda gizo ke sakar tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na mai kera wato ana da ta wuta a kera sai ga ta a masa. Ruhin jikina bayan ka muku kashi na ɗaya wato zango na ɗaya ruhin jikina a wannan karan mun yunkuro ka muku zango na biyu wato season 2 kenan ruhin jikina. Sumayya baki kyauta min baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatan mu na cewar zamu rayu da ke ni har abada? Ruhin jikina. Kamfanin Wonderful Movie Ton a shirye suke tsab ko muka muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina. Ya za ki dinga jana kamar wani dan sanda da barawo ai tsakanina da ke ya wuce dan sanda da barawo sai dai annabi da kafiri. Subhanallah. Ita nake cewa kuma nake lakabi da ruhin jikina. Hajiya to ai kin dade a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina. Ni din kace ga wannan kalma? Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina. Ruhin jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni baban nan Suleiman One Boy. Wallahi wannan Sumayya ce matata. Wallahi tallahi wannan ba mata bace ba, matar yayana ce. Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne. Ƙarya kake yi. Mijina? Ban san ka ba. Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta. Ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya in ba haka ba. Wallahi daga ita har kanin nata kin san zan yi da su. Umarni kawai nake kira a bani umarnin yadda zan yi da ki. Oga ya ce kashe mu sai an bamu ganta. Ruhin jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin jikina. Idan ba kai gaggawar sanar da ni abin da ya sa ka kira ni nan gurin ba, to wallahi zan yi tafiyata. Dan me yasa? Haka kawai za ku zo ku ɗauki karen tsana ku ɗora min da ke da uwar ɗakin ke Jamila. Haka kawai mene muku a cikin wannan masana'antar? Oke, saboda kun ga Allah ya mun haka? To babu damuwa, ina tare da Ubangiji kuma billahi allazi la ilaha illa huwa insha Allah babu abin da zai same ni. Ku san wannan kuma ki sanar da ita. Kaga malam, ni ba ni da lokacin amsa wannan shashashar tambayar taka. Ko ma me aika kowa sanin abin da ka aikata. Ki sani daga ke har ita, ina tare da Allah. Kuma shi ne ya faɗa ya yi alƙawarin cewa duk wanda yake tare da shi shi ma ba zai bar sa ba. Babu yadda za ku yi da ni sai ta Allah ta yi. Dakata! Ina so ka san wani abu. Ka fara hangowa kanka makomarka a cikin Kannywood. Za ka zama wulaƙantacce. Banzataccen kawai mara galibi. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Illuminayan pim, illuminayan pim, Alhamdulillah saboda akwai jarumata a cikinsa. Jarumarka? Yi mana. Bari ka ga yanzu ta zo yanzu ta. Bari ka. Ka ganta? Ka ganta? Ka ganta? Ina ganta. Ina yin ta wallahi sosai saboda ta iya acting. To ni kuma bari in yo gaba in nuna muku waye jarumi na. Jarumi na.
Yauwa. Ka san waye wannan? Ina ganin sa a fina-finai dai. Ke kin san waye? Ni ban san shi ba. Jarumi Samir. Sunansa kenan? Jarumi Samir shine jarumi na. Ai mafarki na mafarkinsa ina son in na shiga harkar fim in ganshi. Ya iya acting saboda yana yi da jiki. Wai kana nufin za ka shiga harkar fim? Kai. Habba. To da me za ka shiga? Da me ake shiga? Da kuɗi. Ha. Kuɗin turi. Ai da kuɗi ake shiga. Ka ce? Da kuɗi ake shiga fim. Kai da ban taɓa ganin 5,000 lafiyayya a hannunka ba. Ka ce za ka shiga fim? Ai da kake ganin ana maganar 'yan fim. Ai ana farawa da step drama, wasu kuma suna farawa da solo, wasu kuma da mamin. Kamar wanda ake gidan zuke. A haka suke shiga fim ai. Ni ma zan iya zama dan fim, kai ma za ka iya zama dan fim, kai ma za ki iya zama 'yar fim. Menene kawai abin da ake so kyakkyawar manufa, kyakkyawar niyya in ka shiga wannan harka da wace manufa ka shiga da wace niyya. Kuma majority kai barin ba ku labari akwai wacce ta shiga fim babansu baya so. Uwar kuma tana so, uban ya ce ba za ta yi fim ba, uwar ta ce sai an yi fim. Uban ya yi haka da hannu ya nuna uwa ya ce ba za ta yi fim ba yarinyar nan. Uban ya nuna wa uwar hannu ya haka ya ce in dai ni na haifi yarinyar nan ba za ta yi fim ba. Uwar kuma ta ce ni kuma wallahi sai ta yi fim. To rayuwa kenan. To yanzu ta zama cikakkiyar yar fim kuma ta yi suna ƙwararriyar yar fim ce. Kuna ji na? Ba zan gaya muku sunan wannan jarumar ba, saboda dole da ɗata mai idan ta ji murza ta sha matsa sai ta fitar da mai don kanta. To yanzu maganar da nake gaya muku ta zama jaruma, kuma ba a daɗe ba sai gashi yanzu ita take rike da gidan. A yi shuwa wallahi ita take rike da gidan yanzu. Amma can uban ya ce a'a, tun baya cin kuɗin 'yan fim yanzu karɓewa ike. A kwanan nan masu siyi gida a fan shekara. Ko a shagaru kwatas ne ko a rijiyar zaki ne an yi wa gidan fenti ana nan yanzu uban ana in an gan shi ana sanya alheri yana amin. Amma da ta yake wallahi ya ta da za ta yi dinda in ta yi fim Allah ya tsine mata kuma gahi nan ma yanzu tana fim ɗin kaga ya zama tsinan nan uba dan banza. To wai yanzu ya za a yi yanzu kamar da kake cewa za mu haɗa gidan mu kama kango mai waye kamar yadda ake a sabon garin nan irin kamar na gidan zuɗin nan haka. Barin gaya muku wani abu. Ita rayuwa da kuke ganinta, ko me mutum zai iya zama. Allah, ai in kuka kula su kansu su ma, ai koya suka yi. Mu ma za mu iya koya, mu zama akta wannan. Za a samu kuɗi a wajen ka? Kuɗin da za mu shiga fim? Kawai da in za a samu kuɗi a wajen ka zan gaya ma me za a yi. Gaskiya ni ba da kuɗi wallahi. Ke akwai wata mafita da za a samu kuɗi a wajen ki? Akwai kuɗin adashin babata zan je in sato bankin in kawo maka. To. Kai kuma gidanku ku ne dai a ƙasa a rayuwa duk abin da aka tashi na kuɗi gidanku ba sa iya taɓuka wani abu. Ni ina mamaki wallahi. To ga wata shawara. Kun san dai mahaifina a cikin garin nan liman ne. Kusan ana ba da kuɗi na a sai tukunya in an yi mutuwa a masallaci. Gudunmawar mutane. Kun san ana kai masa kuɗi na gyaran masallaci. Kun san ana ɗan tara irin abubuwa na rayuwa. Sosai ma kuwa koran nan kamsila da ya zo ba gidanku aka ce an kai wannan 15,000 ɗin ba? To yanzu abin da zami da ku shine zan yi iya ƙoƙari na wannan kuɗi in je in ɗauko su amma rance ne. Zai yadda? Kai. Ɗebo su kawai zan yi. Idan na ɗebo su. Idan na ɗebo wannan kuɗin za mu je mu siyo kaya irin na DJ. In ana biki a unguwa mu fara da wannan. Kayan DJ? Ko suna Manya-manyan fasifikun nan. Akwai fa kuɗi fa da yawa fa. Da su za mu fara. Daga nan kuma sai mu shiga inda mu ɗan samu ɗan kango a unguwa haka can gefen gari sai mu buɗe
a rinka shiga ana dan gwaggwadawa ana dan yin abubuwa ana dan ba mu kuɗi mu tara irin kamar yadda ake yi kamar a irin sabon gari irin gidan su basu wane ne ake inda dai kake ji a rediyo in za a yi wasan sallah a ce gidan zu yawa exactly to kuna ji na abin da za a yi ai ba ku san wani abu ba ai in ka ji ana magana ana saki to ba a ga wutar ba ai barin gaya muku in ka ji ana saki to wallahi wutar ba ta kama ba sai gashi yanzu yarinyar nan ta zama ƙwararriyar yar banza ana magana ana haka Allah wai mu so nawa muna reno ne a garin nan akwai wanda na rena Allah yana gaya ma in an magana sai ka ji ana wallahi ba ta fim ba ai fim kaza kuma kawai sai ga yanzu kuma an dawo don haka sai na shiga fim ko ana so ko ba a so sai na shiga fim ai ana samu yanzu ana wata magana ana waye yanzu gashi nan ta zama yar fim sai abu ake yar banza Ilimayen fim. Ni fa na shiga wannan harkar ne dan in mallake ki har abada. Ba na son ka ƙara zuwa kofar gidanmu. Idan wani abu makamancin haka ya faru, sai na halaka mutanen garin nan gaba daya. Allah ya kuci zuciyarka. Idan ya isa Allah ya tsine mu. Kana dan matsiyaci, ina son yarinya kana son ta ba. Masu iya magana na cewa inda babu ƙasa nan ake gaddamar kokawa, haka zalika duk ɗan hakin da kare na shi kan tsone maka ido. Wannan aikin ni zan aiwatar da shi da kai. Ka san idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. Ka san matsalar ka. Duk wanda ya nemi shiga tsakanina da Hanifa sai na ga bayansa. A gaskiya ka yi hakuri. Bai kamata ka ringa ɓata lokacin ka ba akan abubuwan da ba su da amfani. Ka rinka idan ka sake faɗa wata magana akan Hanifa sai na fasa kanka da wannan bindiga. Iya mari. An mare ka. Na daɗe da fita da mata. Gidan Alhaji sirrin da suka ɓoye ya bambanta da sirrin da al'umma suka sani. Na halarta wajen an san jawabai. Ku je gashi nan za ku same shi a daidai layi na 3 daga layinsu. Dan kishiyata ne ya addade ni. Kina so mu sassaba mai kamar ni kenan. Ku yi garkuwa da shi ba? Kina cikin hayyacinki da cikin hankalinki kuwa? Har in za a samu kuɗi mu ji dimus. Wanda ba matsala bane ai. Sun ta gayyara zuri'an ne domin neman biyan bukatarsa sai dai inda gizo yake sakar ana zaton wuta a makera ne sai ga ta a masaka. Ɗanka yana hannunmu. Akwai gidan nan namu ne ya ziyara kawo musu. Gidan Alhaji. Mashirin shirin Abubakar Dan Ujila, tsara labari Nura Muhammad Imam. Haba goje, ya za ka yi min haka? Wannan faɗana ne. Kowa ma kama ba ruwanmu. Fatan umarni baban nan One Boy, darakta Fasihi. Yanzu ya za a yi tunda an samu kuskuren aiki. Kuskure naki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ki tafi ko sai na miki aiki. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Alhaji TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku da zarar mun fara sakin sa. Gidan Alhaji. Ga ilimayen fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana ilimayen fim. Ilimayen fim, ga ilimayen fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana ilimayen fim. Ilimayen fim, ga ilimayen fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana ilimayen fim. Ilimayen fim, ga ilimayen fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana ilimayen fim.
ga ilimayen fim ya tattara 'yan mata ya tattara samari baya